Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na yau. Ku danna subscribe domin samun sabon shiryenmu cikin sauƙi. Mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Malam Lawan Gusau ya yi wa jaruma Nafisa Abdullahi fallasa, kamar yadda ya fitar a wata takarda da ya zarge ta da fasakorin miyagun ƙwayoyi tare da safarar yara. Sai dai jaruma ta musanta hakan, inda ta zarge sa da zama mara aikin yi kuma wanda bai bincike kafin ya fara zargi. Lawan Muhammad Gusau, mai rajin kare haƙƙin ɗan adam mazaunin garin Abuja, ya zargi jaruma Nafisa Abdullahi da fataucin miyagun ƙwayoyi da safarar yara. A takardar ƙorafin da Malam Lawan Gusau ya fitar a ranar 25 ga watan Disamba shekara ta 2020, ya ce jarumar ta ƙware a fataucin ƙwayoyi da fasakorin yara. A cewar Gusau, Nafisa ta mallaki kamfaninta mai suna Nafs Entertainment One Dream, kuma yana da rajista ne a matsayi na nishaɗantarwa kamar yadda Kannywood Exclusive ta wallafa. Tana kuma amfani da kamfanin wurin shigar da yara marasa gata a cikin fina-finai a bisa binciken da suka yi. Miyagun ƙwayoyin da ake zargin jaruma da fataucinsu sun haɗa da Benelin, Codeine, Fentanyl da Tramadol. Har ila yau, Malam Gusau ya zargi jaruma da fakewa da tafiye-tafiye zuwa Turai, inda take tunƙaho da fina-finan da take yi. Inda Kannywood Exclusive ta tuntuɓi jaruma a kan abin da za ta iya cewa kan zargin nan, sai ta ce, "Me kuwa zan ce, dama akwai mutane marasa aikin yi haka a duniya? Ba ni da kamfani mai wannan sunan." Jaruma ta ce mahaifinta cikakken ɗan Kano ne, kuma mahaifiyarta 'yar Jos ce ba Biron ba. Idan wannan shi ne zuwan ka channel na farko, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, to kai like ɗin wannan bidiyo.